Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum assalamu. Bosho dai na ganka haka kin ba wani karsashi yunwa ne kike. Yunwa. Amma kai yanzu kace kana jin yunwa? Kagan ba abinci a gidan. Ba ta na. Ba ta na. Eh. Ko ta ka saya mana ko ka je buru yanzu saboda Allah ko gida ka je ka ƙara sa kace a baka abinci ai za a baka. Allah. Allah wallahi. Yanzu dai ni kaga ko ka jin yunwa. Eh. Bar wannan magana. Eh. Yanzu ni abin da yake tafi da ni akan hanya nake. Eh. Kaga zabiya ta. Eh. Yawwa. Kuma dama ina dan zagayawa wanda na gana abin nan muna dan sayan kuriya. Kamaya kuri'ar da ake zazaba da ke dan wula eh ita wannan kwanan takaddar ba da ake zuwa a bayar a baka takarda kai zabi eh ita muke saya saboda haka idan kana da ita ina da ita mana a to in kana da ita shikenan ya za yi eh ai me ciniki yanzu nawa zaka siyar mu eh nawa zaka siyar nawa ka siya eh nawa ka siya dari da Allah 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 gaskiya nake Allah Alquran na siyan ma ka siyar me zan dita kota me zan dita ma zan dakota me zan dita 250 kaga kaga shi kenan ma ka sa assalamu alaikum wa alaikum assalam me zan dita eh yayi ne ya ne naga ana fito da kudi ne eh ya naga ana fito da kudi ya ciniki muka yi ne kura ta na siyar ha ba ga uban da zai sai ba sai a a a a dan Allah ka yi eh Qur'aka ta zabe? Ta zabe. Ka siyar? Abinci zan jin shi. Ha babu. In ka ci abincin yanzu ka daina jin yunwa hannun da shekara hudu. Daga na shekara hudu dare na fusa zata yi maganin yunwa da kake ji. Wallahi, wallahi idan ka kuskura ka siyar wannan Qur'an ta ka. Wallahi ka san yancin ka, yancin ƴaƴan ka. Dalila su ne. Kar ka kuskura. Ka sayar da Qur'aka idan ka sayar da Qur'aka ka sayar da ilimin ƴaƴanka na shekara hudu ka sayar da ƴancinka na shekara hudu ka sayar da tattalin arzikin ƙasarka na shekara hudu ka sayar da zaman lafiyar ƙasarka na shekara hudu ka sayar da ra'ayinka na shekara hudu saboda haka abin da nake baka shawara kada ka kuskura wani izo ice da kai ka sayar musu da Qur'aka ka sayar ka je kai zabi kai ka zabar ayinka wanda ya dace ya cancanta wanda zai kawo adalci da gyara a kasarka ka je ka zabe shi wallahi haka ne kuskure ne sai da Qur'aka kar kuskure ina bi sami wai banka nan gon Najeriya ituru kuma da kasi za ka sai Qur'ata na fasa ba zan sayar ba mutumi na alhamdulillah na fasa alhamdulillah ba zan sayar ba bi sami gaya mun a wata nahiya uwanka yake a nauzan Najeriya taimaka mun zaka yanzu ka samu kokara mai kure wannan nan mai mugun duka a kaga Bosho duk ba kai ga wannan ba a bi tsami eh da ile saurara ni ina da ka bani mamaki a matsayin ka mai mutunci a garin nan bai kamata ko dan su don biyan bukatar kansu kai me za su baka in wannan sai da kura sa kai da hamsi to kai ma ka sai da kanka a kai da hamsi domin ba za su ba kuma ba za su ba abin da za su yi maka ba zai su cire ka daga talauci da kake ciki ba ba zai su ma arziki ba taimaka min yanzu za ka yi ka samu mun a ran kokara musu Allah ba wannan ban wannan din da ke dai ne din da ke ni ma ba wannan magana ba da kai hakika ta rasa lalle na fahimci abin da kake nufi ni ma kuma wannan nasihar da kake yi fa ta fara tsani Allah alquran ta rasa ni saboda da ban fahimci hakan ba sai yanzu Allah alquran ban fahimci haka ba inda gashi nan sau nawa aka yi aka samu muka sai kuri'ar kuma daga lokacin da aka ce an yi zabi mutun ya tafi shikenan mu ma mun shiga wahalar wallahi sai wani zaben ya sake dawowa sannan za a sake zuwa a neme mu alhamdulillah to gaskiya ni ma yanzu wanda ya bani kudin ma zan koma in je mai amma da kudin sa na daina ba zan kara ba madalla ai kuri'ar ka hujjar ka kuma makamin ka kware kuwa saboda haka na daina makamin ka kuma idan an je wajen zabi a tsaya kar a du ba zagi ba tashin hankali ka je ka zabi wanda yake so ra'ayinka ka fito salin alinka ya tafi gida ka je ka kwanta ka saurari sakamakon zabi kuma ni da niyata sun kuma yi guduma da na je ka dangwala mana ba kai ne eh ai ko da ka sha dauri Allah alquran da ka sha dauri kuma wallahi in ka tafi kenan
Allah Allah ina baka shawara kun ba an tayar a wallahi da ni ne irin guduman nan ulumiya eh idan su sunki me gobe gata ina ganin ka dangula wanda ba ni yanzu dan dangula ba irin gaji gum kai kuma da kaji dam a bayanka Allah alquran dan da kaji dalma ina bi zami da Allah ya sa baka canje wannan tananka ba da yau ubanka ko daga ta tasara i fito idan ne ta tasara ayo kai ka sani ban taba ganin yamma da wai kai yamma da lahira shi ta tasara yanzu dai alhamdulillah yakwa eh yakwa alhamdulillah alhamdulillah na gode yakwa madalla kace wani kato shi radio ine ma kariya ko ne musu ranmu din da ne ha Allah ya saka da alheri. Madalla. Dai dai. To, shikenan bi zai. Madalla. Allah ya saka da alheri. Sai an jima.